kakakin majalisar tarayya a gurin nan, so nake idan ko ansa sai tsula ya san ana taro a tudun wada. ABC Manzuba Najeriya Kano ba sai Ganduje ba, sai uban Abba. Kano ba, alhamdulillah. Mai girma gwamna yau da Allah saurara mai kida, da Allah saurara masu kida, da Allah ce saurara, da Allah ka saurara mai kida, da saurara. Yau wannan rana mai girma gwamna babbar rana ce a wajen jam'iyyar APC a jihar Kano. Abin da yasa na ce haka, yau shine bayan mun je kotu mun yi musu hudu ba ko daya, yau ne za mu fara yin taro, kuma mai girma gwamna ya sa taron nan a tudun wada domin ya gode muku da irin hidima da kuka yi tun daga lokacin da aka ce za a koma a kuma zuba zaɓe. Aka koma aka zuba zaɓe, muka yi musu biyu ba ko ɗaya. Suka ce ba su yadda ba, suka kai mu ƙara a ƙaramar kotu a jihar Kano. Alƙaliya ta tsine musu albarka ta ce mai girma gwamna ya ci zaɓe. Suka kuma tafiya ba su daddara ba, suka kai mu Kaduna. A Kaduna alƙalai suka yi Allah wadai da su, suka tsine waje hula, suka ce gwamna shi ne ci zaɓe. Ba su daddara ba, suka kai mu Kaduna Abuja. Aka yi ta ƙarya, aka yi ta yaudara, aka yi ta iskanci a jihar Kano. Amma daga ƙarshe alƙalan nan gaba ɗaya guda bakwai suka ce Rabi Allah ya tsine maka albarka. Suka ce Ganduje shi ya ci zaɓe halak malak. To an ce votin Allah, domin Allah ya sa a lahira ma sai an bi mana hakkin su, Rabi sai Allah ya kona shi domin ya yaudari mutane, ya zalunci mutane. ABC ina mutanen tudun wada da doguwa. To ranar Asabar rana ce da ba gudu ba jin tsoro. Ranar Asabar rana ce da ba kunya. Ranar Asabar komai ta fanjama. Mu da muke rigima da sojan kirki balle kukun sojan da ke dafa abinci, to muna gaya masa hawainiyarsa ranar Asabar sai an baiwa APC abin da ya kamata a bata. Ranar Asabar sai an ta ci zaɓenta domin mutanen tudun wada doguwa ita suka zaɓa. Babu wanda sai mu ci zaɓe ka kwashe mana zaɓe, mu ba kwakwasa bane, mu ba musulaye bane, mu ba dolaye bane, mu ba banzaye bane. In mun ci zaɓen mu sai an ba mu zaɓen mu ko da tsiya. APC ba ka mutanen tudun wada ran Asabar a fito a sa ƙuri'a, a zauna a ƙirga ƙuri'a, abin ƙuri'a an tabbatar Alhassan Ado shi ne ci zaɓe. Zaɓe dubu ci dubu, zaɓe dubu, zaɓe dubu, zaɓe dubu. Da mai girma gwamna mun gode kwarai da gaske, kuma ku gane wannan zaben yana da bambanci. Shugaban majalisar tarayya na Najeriya shine na hudu a jerin shugabannin Najeriya. Idan ka ɗauki shugaba Buhari ka ajiye, ka ɗauki mataimakinsa Osunbajo ka ajiye, ka ɗauki Ahmed Lawan shugaban majalisar tijai ka ajiye, babu wani a Najeriya sai wannan ɗan taliki. Ya zo ya gani ya yadda ya sa albarka. Don haka ba za mu ba shi kunya ba, zai ga ƙuri'a ninkin ba ninkin. Idan da mun ci da ƙuri'a dubu, ina tabbatar maka za mu sa ma dubu akan dubu, domin wannan zaben ka ne, wannan ƙuri'a taka ce. Kai za mu jefa ƙuri'a, za mu burge ka, za mu nuna maka mu mutanen Kano ne, muna da daraja, muna da mutunci, muna da alƙawari.
haka jama'a mun gode kwarai da gaske